Na ma'abota kallon fina-finan na fassara wato KGF2 ya ƙarasa shagon mu na Telegram wanda kamfanin Algaita suka fassara muku shi da suna ƙwaro ya ƙarasa shagon mu na Telegram duk mai buƙata zai iya tuntuɓar mu a Telegram ta wannan lambar waya da muka ɗora insha Allah za ka samu saurin ƙarin bayani a gurin mu. Wannan fim dama na san kun kalla ɗayan shi to da yawa suna jiran Algaita su fassara muku na biyu shi to yau dai Allah ya yi ya ƙarasa shagon mu na Telegram ko abin da zaka in dai kana buƙata shine ka tuntuɓe mu a Telegram ta wannan lambar waya insha Allah za ka samu saurin ƙarin bayani a gurin mu. Gaskiya ya kamata ku zo ku kalli wannan fim ɗin domin na san dama kun jima kuna jiran na biyun shi to yau dai Allah ya yi. Kawai dai abin da za ka yi shine ka tuntuɓe mu a Telegram ta wannan lambar waya insha Allah za ka sami fim ɗinka a cikin farashi mai sauƙi. Sa'an nan ba iya wannan muka tsaya ba muna da fina-finai kala daban-daban in dai har fassara ne na Indian Hausa insha Allah za ka same shi a gurin mu. Kawai dai abin da za ka yi shine ka tuntuɓe mu a Telegram ɗin insha Allah za ka same mu sannan za ka samu saurin ƙarin bayani a gurin mu. Sa'an nan in dai ka haɗu da wannan bidiyo namu ka daure ka danna mana subscribe sannan ka danna mana ƙararrawa ta yadda da zarar mun ɗora sabo zai isa gare ku sannan ya isa ga sauran mabuƙata. Mun gode muna zuwan jiran ku sai mun ji ku.